jalala an riga an ƙare daga kanmu kuma an kammala soyayya. Magata da Islamu mu ne masoyan juna. So kina zuciyata ina a ƙaunar ki, haba Islama ki rike ni amana zaman soyayya muradin ranki. Zuciyata ina ƙaunar ka, haba mai suna zan rike ka amana zaman soyayya muradin raina. Hayye Islama ina son ki kina sona zaman so da kauna dadi da kina saba akan kauna mi auren mahar me kaudi kina sona domin Allah badan abin da zan kawo ba so ka Allah kairi ne Islamu marga wanda a ce Islama na zauna na yarda yan uwanmu kowa ya shaida sai ka kyala tulu ka ɗauran da na lura ni da kai akwai yarda kai nake so kai ma fa ni kake so Islama yardar iyaye sun yarje a ɗaura auren soyayya. Wayo Islama kina shafa ma na shaɗa wainiyar yan gulma suna ta nuna amin kyama hakan na jure ni dai har ma na ce akan so sai dai a saka na a turmin danya a daddaka ni ko ban so ba Islama ta ka magata a ce wayo Islama soyayya daɗi mai sama soya